Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Nas Adam Salisu daga Miles NG bangaren kiwon lafiya. Idan ban manta ba a videos ɗinmu da muka wuce mun yi maganganu akan zazzabin malaria da sauransu daki-daki. Muka yi magana akan shin ko ka san abin da ya tattara a jikin mutum. Yanzu zai dar Allah za yi magana akan abin da yake cewa mutane tuwa ƙwarya, wato ulcer. Idan aka ce ulcer a turanci ana kiranta peptic ulcer disease, kenan cuta ce wadda take jawo kamar irin a ce gyambo ko ɗayewa ko ɓolewa wanda ya danganci abin da yake cikin ɗan adam. To kafin mu shiga kai tsaye akan magana mai ulcer ta tattara da sauransu, za mu magana akan cewa to ita shi ko in ce shi kanshi cikin ɗan adam me ya tattaru. Ma'ana idan na ce ciki ina nufin shi asalin kamar bangaren tumbi ba kayan hanji ba. Shi asalin cikin mutum za mu ga yana tattare da abin da ake kira kamar hawa-hawa. Da akwai hawa wanda yake kawai zallan nama ne a cikin mutum, da akwai hawan da yake da abin da yake hada majina, da akwai kuma hawan da yake tattare da kawai majina ce a cikin mutum. Wannan Allah subhanahu ta'ala ya yi shi ne ta yanda abin da yake diga a cikin mutum, wanda in ban manta ba a shirin ko kasan mun yi magana akan wani sinadari na acid da yake diga, muka ce karfin shi ya isa ya iya bula ko karfe ko wani, amma kuma yana rayuwa a cikin mutum ba tare da ya mai illa ba, sai dai da wani dalili. To shi wannan acid din da yake diga, ita kuma wannan tarin majinar aikin ta shine ta taimaka wannan acid din ko da ya diga akan ta ba zai cinye ta ba, ya cinye abin da yake kasanta balantana kuma ya zo har ya cinye naman da yake ciki, wanda idan haka ta kasance shine ake samun ita abar da ake kira ulcer ta faru. Kenan digan acid din yayi yawa har ta jawo, ko kuma ba haka ba a iya samun wata kwayar cuta da ake karanta H pylori, Helicobacter pylori, idan ta samu gurinta a wannan gurin take jawo wannan illar ta yadda acid yana diga kai tsaye zai dinga cutar da shi asalin cikin dan adam din, zai dinga cutar da mutum din. To a takaice ita idan aka ce ulcer disease abin da ake nufi kenan. Ita peptic ulcer disease in ta hada guda biyu, da akwai ita wannan gyambon yana faruwa a cikin kawai cikin dan adam, zallar cikin shi. Idan muka sani bayan cikin dan adam a gaba da akwai wani pipe wanda suna da sunaye da yawa. To wannan pipe din da bai nisa da cikin dan adam ba, shi ma duodenum ana kiran shi da turance, shi ma yana iya samun nashi gyambon. Shi yasa ta rabu kashi biyu, da akwai gastric ulcer ita ce ta cikin dan adam zallar ciki, da akwai kuma duodenal ulcer ita ce wannan na dan pipe din da yake kusa da shi, shi ma yana samun nashi irin wannan abar. To idan muka duba a takaice abubuwa guda biyu su suka fi jawo ulcer ta faru. Wannan Helicobacter pylori inda muka magana akan ta wannan kwayar cutar ita take jawo, tana ɗaya daga ciki. Sai kuma na biyu, saboda yau da gobe gajiya da sauransu ana amfani da irin magunguna na kashe gajiya, to su ma wannan ana amfani da su yau da kullum, suna iya jawowa mutum cikin nan nashi na majinan nan da ta kare ta ya samu guri ta yanda idan acid nan ya ɗiga zai cutar da shi. Shi yasa ba a fiye so mutum kawai kana jin gajiya ka sha magani ba, an fi so mutum ya samu ya huta saboda irin wannan. Hakan kuma ta fi faruwa ga wanda kamar suka ja shekarunsu suka ja, wannan haɗin majinan da sauransu da ake samu yana zama karanci, sai wannan tafi cutar da mutum game da wannan. To kamar yadda na faɗa na ce Helicobacter da kuma NSAID wani bangare ne so kuma na magunguna da ake amfani da su gurin gajiya da sauransu. To idan suka zo ana amfani da su akai-akai, su ma suna taka rawar hana wannan zaman wannan majinan da sauransu a gurin da zai kare ciki kada idan acid din ya daga ya cutar da shi. To idan muka duba za mu ga a cikin kashi 80 ko a cikin kashi 80 zuwa 90 wanda suka fi sawo cutar ulcer din nan, ita wannan kwayar cutar ce take zamowa. Kuma a cikin kashi 80 zuwa 90 ulcer din da muka ce kala biyu ce, da akwai ta gastric da akwai da ba ta gastric ba. To ita wadda take faruwa a cikin wannan dan pipe din da yake kusa ta fi yawa sama da wannan ta gastric din wanda take faruwa a cikin ciki. Ta fi yawa, ta fi cutarwa. Haka kuma da akwai cutar da ake kira Zollinger-Ellison syndrome, ita kuma tana faruwa ne saboda wannan abin da yake jawo digar acid din nan ko hada acid din nan sai ya kasance a jikin dan adam an same shi da yawa, ana ta produce din acid da yawa. Idan muka samu majinar da take kara acid din da acid din da yake diga, alal misali acid 10 idan ya diga majina 5 ce take kare shi, to idan aka samu acid 20 ya diga kuma majinar da ta rage guda 5 ce, ai mun san abin ba zai yi ba, saboda haka kashe ta sai yafi karfi.
zai dinga kashe acid din yana diga, zai ci gaba da kashe wannan majinar ta yanda yana kashe majinar yana shiga ƙasa zai je kuma ya kashe ya sa rauni. Shi yasa ake ce mata dama ulcer, gyamban ciki a takaice, shi yasa aka fi kiranta da wannan. Haka kuma daga cikin abin da yake jawo ita ulcer da akwai abin da ake kira yawanci mutane suna mu'amala da shi, tobacco smoking, ma'ana shan taba. Shan taba shi ma yana hana wa gurin warke wannan gurin majinar idan an samu dan gyamba a ciki, shi ma wannan duk yana iya jawo a haka. Daga cikin alamu da zamu gani na ulcer mutane zaka ji wani zai dinga ce ma yana jin kama a bayan shi, musamman ma babba alamu mutum zai ja kirjin shi yana jin wani zafi a nan bangaren saman kirjin shi, ya ji idan ka tambaye shi ya zai kwatanta ya ce ma ai yana ji kaman ciwo, wani ya ce kama an kona, kama an sa mai wuta da sauransu. Duka irin alamun da mutum zai dinga ji kenan. Wani ma alamun zai wuce haka har mutum ya dinga ce ma idan ya ji yana bayan gida zai dinga gani kaman jini, shi ma ulcer tana iya jawo irin mutum ya dinga jin irin wannan alamun a tare da shi. Haka kuma kamar yadda kare akan causes din yadda muka faɗa, to babban abin da zai bambance tsakanin ita ulcer ta wadda take faruwa a cikin mutum da kuma ulcer wadda take faruwa a wannan dan pipe din da muka faɗa wato duodenum shine za a ga ita ulcer wadda take faruwa a duodenum idan mutum yana jin yunwa yana cin abinci zai ga ulcer tashi ta dan lafa, to wannan yana nunawa kenan ulcer tashi ta fi ga wannan duodenum din. Amma idan ya ga ya ci abinci ulcer ba wani bambancin lafawa, ba bambanci, to wannan ta fi ga ɗayar ulcer da ake kira gastric ulcer ba wato duodenal ulcer ba. Haka to za mu ga dai daga cikin alamun za ga wani zai ce ma yana jin tashin zuciya, wani zai dinga ce ma yana jin ciwo a gadon bayan shi, wani zai dinga ce ma zai ji kwata-kwata baya son cin abinci. Duka daga cikin abubuwan da ulcer suke jawo kenan. Daga cikin kuma abubuwan da ulcer suke cutar da mutum, za ta iya jawo kaga mutum har bula hanji wani lokaci tana yi. Bayan bula hanji da ulcer take kaga mutum yana aman jini, za ta iya jawo mai wannan. Bayan gida da dan jini a cikinta da ulcer za ta iya jawo wannan. Kai da ma abubuwa da yawa. A takaice saboda abun ulcer yana da yawa, insha Allahu za mu tsaya anan. Kada a manta a yi liking, a yi subscribing, kuma a ci gaba da sharing ɗinmu saboda wannan zai taimaka mana gurin yaɗo muku shirye-shiryen da muke yi. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu ji abubuwan me yake jawa idan na sha maganin ulcer ta take ƙara dawa, me yake jawa kai ya ma ake ta in ta ya zan kare kaina daga ulcer. A biyo mu insha Allahu a Milas NG a tashar mu ta YouTube. Mun gode.